kyan rufi gwamna abba. Daga aiki sun yi kama, daga mulki sun yi kama, daga tsari sun yi kama. Deputy gwamna gogagge ne na Wakar shi bango ne. Idan makiya tuni mun so ne, information shi ma da ne. Halilu dan tiya gogagge kowa ya taba muku zai mara. Zaman abba ba mu yi asara amana. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Ƙuri'unmu ba mu yi asara ba. Lallai laya ta yi kyan rufi sai da ruwa za a yi maganar guga. Hanawa abba muke kauna. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Ƙuri'unmu ba mu yi asara Lallai laya ta yi kyan rufi sai da ruwa za a yi maganar guga. Hanawa abba muke kauna. Magajin jagora sai na saya allura, aiki tuni ya fara kuma ya cika mizani. Asibiti da gyara su duka ya gyara, sababbi zai kara gwamnan mubarai ne. Yan fesho sun dara, injection ya tsira, yayi musu alluran nera ba wani miskini. Zakaran asuba ya yi cara sai ya razana masu harara, babu zumunci mage da bera. Tunda abba ya hallaka kura, yanzu gwamnati ba ta da tsara, kanawa amma na gyara. Maryam baba na zo san ganda la kusa na kirga. Tun daga aiki bai mana ƙwauro ba. Ƙuri'unmu ba mu yi asara Lallai laya ta yi kyan rufi sai da ruwa za a yi maganar guga. Hanawa abba muke kauna. Faɗa masa aiki, bana man gida gigi, ga na kwankwasa zaki, mai abun mamaki, ku daɗa masa maki. Gyaran asibiti da hanyoyi waye mana duka, to kanawa mu da abba muke, tunda mun gano ƙaunar me yake, komai muka nema ba me yake, tunda dai madadin madugu yake, ni ziba na ga gurin tafiya. Hanawa abba muke kauna. Alan turmi da tabarya shi suka ɗauko tuntuni mun lura. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Ba aiki ne a gaban su ba sun fi ƙwarewa gun tashin kura. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Su saci kuɗin masu yanka fulotai ba na so na tuno bara. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Shi abban gadon aiki in ne ƙarya ka amin kara. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Domin ni rabi mai dan na ci ga sai na hura. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Maganar ƙwaya ɗaya ce tilo kwankwasa dai shi ne oga. Abba da kwankwasa masu amana ne. In shirin ba ci ba ku ce ba karin magana iya harshe ne. Abba da kwankwasa masu amana ne. Ja ya faɗo ja ya ɗauka a jikin zabo da akwai Abba zane. da kwankwasa masu amana ne. Maganar gado sai ɗan gado canjin layi ko butulci ne. Abba da kwankwasa masu amana ne. Duniya ta shaida jihar Kano zaɓin da muka yi alheri Abba ne. da kwankwasa masu amana ne. Layar nan ta yi rufi abba da kwankwasa bayin Allah ne. Kun yi mun gani Kuma mun yarda. ba guna-guni. Du an shaida. Awon lamari na kiɗan sharaɗa Mubarak dutse bugo ganga. Daga aiki bai mana ƙwauro ba. Ummu ba mu yi asara ba. Lallai laya ta yi kyan rufi sai da ruwa za a yi maganar guga. Hanawa abba muke kauna. Tafiya da bari da akwai daɗi da ma'awaye bai gane ba. Tuwon girma da miyar nama hannun mu ba makin wanki ba. Kano alkhairi ya sauka domin ba mu ɗau sulutu ba. Aikin gwamna sai intanet iya mulki ba ƙarya ne ba. Yadda kanku suke aiki abin haka ya ɗora bai canza ba. Baya barci dan al'umma gwamnan bai zo wasu su ba. Shiru ne mun mai abban har da kwankwaso babban oga. Hanawa abba muke kauna. Maza ku faɗa mata ku faɗa, sakon harshe har danna, a zugarɗi sai a gyaɗa. Na faɗa na ƙara faɗa, abba lallai ya ci kaɗa, akwai cika aiki in ya faɗa, kunya ya bai baraɗa, uzurin alkairi abba ya kullo dole kaɗo mu faɗa. Taimakawa mara uwa. Abba ai baya mukuwa. Gwamna hanya ce ta zuwa. Yau ga mai kare ka aiki in ya ɗauka, gwamnan ya zama zaka, kulle ne ko tufuka, abba in ya san doka, kaka kara kaka, amanar ya kai a daka, a faɗa ko kar a faɗi, da shi da
mai cika aiki, yayi wani birni yayi wani daki, aikin ban mamaki. Gwamnan mu bai ci amana ba, mun yi noma mun girba, abba bai mana illa ba, bai bude mu ta makaifa ba, shi da kwankwasa ba maraba, mai gadar sama mai ta kasa, ko anan ma sun yi kama. Tafiya ta samu mu hau jirgi, yanzu masu haka sun ɗau dagi, kai motar alfa mun sa waigi, miyar mu Kano ciki ga magi. Muna da kwararre jagora, alkhairai ya tara. Yau a Kano mun gamsu muna da kwararren gwamna mai aiki. A 'yan makonni Yanzu Kano kowa sai ya shiga mamaki. Kanawa na murna da gwani, su Abba Kabir ku ne rawani. Wanda yake son mai ci gaba, Abba Kabir ka zama uba. Na da kuke ku ne a gaba, shi kuma bai kunyata ba. Bai raina mana aiki ba, a gidan ka nake ni ne a tsaye. Ƙuri'un mu ba mu yi asara a ta inda suka yi kama da kwankwasa abba a fannin mulki. Abba yayi gadar samadin jama'a yau su ji daɗin tuki, ba dai tara gaba da gaba ba yau gaskiyarka ta zama taki. Aiki kake a Kano abba ka ba kowa ma'amaki, ka tafi la sarkin aiki ka sa Kanawa shauki. Fa'izu kan mai waka mun ga abba da kwankwasa sun yi kama. Idan batu na yin aiki ne kanan mu dole ne a saka ta. Abba Kabiru gwamnan gwamnoni zuwan karabu ne ya hukunta, ya baiwa ilimi fifiko don ɗalibai su je makaranta. Ga yunifom ya bayar kyauta, littattafai aje a karanta. Uwa uba su kola shi duka ya bibiya kuɗin makaranta. A yanzu ne Kano ta yi tsafta, loko da sakuna na cikinta. Aminu Garba ATO ni ma na fito cikin wannan guga. A gaya musu mulkin yan gangan, mu dai ba mu yadda da yunwa ba. Sannan a gaya musu hakinmu, mu dai ba mu yadda su tauye ba. Mu Abba Kabir ne gwamnan mu, mun rike shi ba za mu ji kunya ba. Jagora dai jagora ne, dan Musa ka wuce yan zamba. Allah wadaran mota alba, a hau ba biyan bukata ba. Ni mace da gane da baitina, na kwankwasa zaki ja zuga. Ƙuri'un mu ba mu yi asara a Ku tsaya ni na kawo hujjojin da ba za na faɗi sa arena ba, Daga aiki bai mana ƙwauro ba, waɗanda idan za a yi nazari ba a ga zai littafi ba. ƙuri'un mu ba mu yi asara ba. Kan Abba Kabir Yusuf gwamna an yarda da bai ci amana ba. Daga aiki bai mana ƙwauro ba, Mai tsarin kwankwasa duk aniyar safara ce bai yi butulci ba. ƙuri'un mu ba mu yi asara ba. Dan Musa tauraro a ƙasa ba a fi ka amo a siyasa ba. Daga aiki bai mana ƙwauro ba, Zaharaddin karmata kone na Abba kwankwasa ba zan sauya ba. Kala ta zaren mu kalar yadin da Abba da kwankwasa sun yi kama. madara ba ta rabu da nono ba. Da bambanci da san kaka a cikin kaza mun san da kuma. Jagora bai bar abban ba, Magajin kwankwasa Abban ne Kanawa shi muka fara gama. madara ba ta rabu da nono ba. Da zuwan sakano mun samu tsaro, an daina jigum an daina zuru. Wuta da ruwa yau sun gyaru, fannin ilimi ka zama garu. Kan ɗaki sai an taru, sabo ya kore kyauro. Nasiru ne na garin oga, kwankwasa
ya so